Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To a yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ka yi aiki, za ka yi training na aiki na Jaa Lifestyle kamar yadda muka fara yi kwanaki da suka wuce. To da farko dai za ka fara shiga kan browser ka kamar yadda aka saba na shiga Jaa Lifestyle. To za ka shiga website ɗinka na Jaa Lifestyle. Okay. Kamar yadda kuke gani, bayan ka shiga sai ka rubuta suna, bayan ka rubuta sai ka danna login. To kamar yadda kuke gani, bayan ka danna login, kamar wanda bai sa kuɗi ba kenan idan baka verify ba, ko ma dai ka yi verify, ga inda za ka zo ka danna, sai ka danna eha https://app/eha.com/member. to bayan ka danna, ka gama wannan, sai ka danna wajen. To gashi nan yana buɗewa, inda muke ne ba sabis sosai. To kamar yadda kuke gani, sai ka rubuta akan username ɗinka, bayan ka danna sai ka saka sunan username ɗinka, sai ka saka password ɗinka, bayan ka saka sai ka sa submitting. Directly zai fito maka da personal detail ɗinka, sai ka saka sunanka, misali mu sa Halifa. To sai mu danna next. To bayan ka danna sai ka sa age, shekara kenan, mana mu sa shekara. Gender sai mu ce male. Bayan ka saka sai ka sa city. Okay, bayan ka saka city sai ka saka city Kano. Sai mu saka I'm not a root. Okay, sai mu yi captcha. To gashi nan za mu yi captchas. To bayan mun captcha sai mu kunna wannan abin, kun gan shi a nan. To sai mu kunna shi. To sai mu kunna shi. To a nan sai mu saka na ƙarshen nan, skip verification, sai mu danna a kai. Sai mu danna. Sai mu zaɓi ayyukan da za mu yi. Gashi nan yanzu za mu zaɓi wani aiki da wani aiki za mu yi. To wannan sun ce na farko alcoholic, giya kenan. To ba za mu tallata giya ba mu, sai mu cika audios, applicable computers, hardware, movies. To ba za mu saka ma movies ba, saboda mu san wani irin bidiyo za su ba mu ba. Sai mu saka restaurants. To mun sa children, shows, accessories, beauty production, banking production. Okay, sai mu saka food, water, soft drink, garden, toys. Okay, gashi nan muna neman ayyukan da zamu yi. Cooking, art, characters, travel, sport. Gashi nan muna nuna watchings, art designer, maid designer, hospital, mobile accessories, cars, trailer, horses. To bayan ya cika sai ka danna akan nan submitting. Sai mu danna submit. Bayan mun danna submit, kamar yadda kuke gani yayi good, sai mu danna go to dashboard. To kamar yadda kuke gani, haka ake yin aiki a Jaa Lifestyle.
to zaka bashi wasu 'yan mintuna. Idan wayar kama kana using da Infinix ne, cewar wayar mu ba ta rubuta mana, za ga 'yan sakannin da zai a nan wajen sai sunan ya ɗauke, hoton ya ɗauke su sa maka wani. To kuma yadda kuke gani idan muka ɗan jira, gashi nan yana yi aikin. To zarar mun ɗan jira zaka ga sun canza mana aiki, za su baka ayyukan da zaka yi a yau complete. Bayan ya gama za su ce maka good, ka gama aikin da zaka yi. To haka shine yadda ake yin aiki a Jaa Lifestyle EHA, na aiki na EHA. To insha Allah tomorrow za mu fara aiki na, tunda wannan za mu fara aiki a Jaa Lifestyle. Mun gode. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing akan tashar mu mai suna kasuwancin yanar gizo domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun saki. Mun